inna ilaihi raji'una. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku dai. A ce na more ku dai, a ce ban more ba. Bawon mata, bawon mata. Durkusa mana! Ka durkusa! Aikin banza aikin wofi. Yan ƙananan yan jagaliya. Ku bata hakuri. Ya hakuri. Ajiya da Allah ki hakuri ba mu san yadda kuke da mai gida ba. Ayi hakuri. Ayi hakuri. Kai dai ayi hakuri. To za shi ku tafi. Gode. Bawon mata. Zancen banza zancen wofi. Gaskiya fa na gode. Da baka zo ba da ban san yadda zan kare ba. Ki daina gode min. Aikin cin canta ne. Abin da nake so da ke yanzu kawai shine duk lokacin da zaki fita ki sanar da ni. Saboda yanzu masu face sun yawa. Ni kuma duk wani dan daba da yake nan garin da ya ji an faɗi sunana an ce bawan mata sai ki ga ya firgita saboda tsoro na. Ai ko irin ku nake so. Allah ko? To yanzu mu je in da taka miki. Aikin ku yayi kyau. Ku karɓi wannan ku raba. Ha ba uga. Ai ba 1000 muka yi da kai ba 3000 muka yi da kai koya. Haka zan bayar in za ku karɓa ku karɓa in ba ku karɓa ku bana a bata duk daga cikin ku babu wanda ya kai ni iskanci dan wannan aikin da kuka yi. Yanzu inda a ce Allah ya sa ta yi ihu an zo an make mu fa. To wallahi idan baka ba mu kuɗin mu 3000 ba za mu je kawai mu gaya mata cewa haɗin baki ne kawai. Kawai haɗin baki ne kawai mu gaya mata kawai. Marasa mutuncin banza kwasa da Allah kan 2000 ku zo ku fito ku abin nan. Dan magani sha'anin mata ba zai yi winga. To kin ga Maimuna ai haka yafi. Shi yasa na faɗa maki duk inda zaki tafi to ki min magana yanzu raka ki saboda ƴan iskan nan nagari kin san ƴan dabban nan yanzu suna takura mutane a garin nan. Kin san garin nan yanzu ya riga ya ɓaci da ƴan daba. Mata ina zuwa. Baka ga da wanda nake tare ba? Ganar bawon mata ku ce musu aini ne. Ya za a yi in gane mata gare. Ai ban ga kowa ba ma duk ƴan mata ne na gani ku. Da Allah imo wani tsamin magana mu wuce. Kai da Allah ka gafara nan ka ba mu za mu wuce. Wani su mugun kallo su ce mini na gane. Kan hidimar mata komai wuya sai na ji. Kiwon akuya ai ba yayi idan ba dan taure. Bawan mata kana kallon hare ni? Dan Allah ka yi hakuri. Hakuri kuma? Babban yaya dan Allah ka yi hakuri. Ina ce wani mataki ma za ka ɗauka. A'a, ba wani matakin da zan ɗauka. Dan Allah ka yi hakuri, ni tafiya ma zan yi. Ni kuma ina za ni? Ke ma sai ki bashi hakuri sai ki tafi. Turo da magana. Turo. Bawon mata. Makaryaci kawai ka ji kunya baka da wani amfani gurina kar ka ƙara zuwa wurina. Maimuna baki fahimta bane ba. Tun daga lokacin da ya mare ki din nan nike yi mashi Allah ya isa a zuciyata. Na yi mashi tafi guda 1000. Makaryaci kawai baka da amfani. Ka wuce ka bani wuri.